Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoyana an fara yaro mai bazata na garin Kartela. Ina albishirinku masoya. Insha Allah bidan da kuka jiro na yaro da ba za a turo muku shi. Dan jiya wani ya turo message ya ga bidan sama istaci kuma ya shiga YouTube bai gane shi ba. Ina ƙara ba da haƙuri a masoyana. Insha Allah bidan nan lokaci ne muka ce za mu sake shi. Kun san komai ya kamata a ran tsara wanda za a yi a birge kuma soya kuma abin zai sha ku nishaɗi wanda za ku jin daɗin sa ba kuma a yi abu wancan na a harko aiki kuma da bayan za a yi wani wanda kuma bai kwanta muku a rai ba. Shi sa muka tsaya ba mu samu ku shi a YouTube ba. Amma insha Allah ku amu lokaci za ku gansa a cikin YouTube yaro da babba. Kuma na zai muku albishiri muna da YouTube guda 3. Akwai na mai suna Assalamu alaikum masoya maza da mata muna muku tallan wannan yaro an fara kenan jini yana nan yana zubo muku sabbin album yani kenan idan kuka shiga channel din shi YouTube Facebook kenan za ku diba an fara mai bazata kenan sai ku subscribe ku yi uploading duk abin da muka dora muna tare da ku insha Allah za ku gani muna nan muna zubo muku zafafan fina-finai zafafan comedian da zafafan waƙoƙi insha Allah tare mu insha Allah ku subscribe din mu barka an fara yaro. Akwai YouTube ina mai suna an fara mai bazata kuma akwai na mai gidana Zayyanu Sani da kuma na babban aboki na Aminu abokin aiki na S Gine insha Allah Les Gine Allah insha Allah mu tare da ku in Allah ya so yadda kuma ba na muka tsada wai rawa da waƙawa za mu sako muku bidiyo kanmu na comedian da kuma na harka da koko ta harka 'yan daba domin sha'antar da kuma soya insha Allah kuma muku tare da babba in Allah ya so yadda iya ba mu iko cikin wannan lokaci domin ki komi Allah ne ki kaddara in Allah ya so yarda saboda komi sai da ku zan yi masoya an fara yaro mai bazata garin Kartela kar ku manta insha Allah naku ne karamin yaro makwaikwai kuna finan Hausa makwaikwai nisha'antar da ku a wannan kwaikwayon harkar rawa da comedian da kuma